صلى الله عليه وسلم كومي بني تاريخي كدي زي زلنشي وندا أكوين درسي أشيكين سا الله يسامو فهمتا النبي عليه السلام يا كيشي كرا عشرين دبير ينا غرغشين كلا ور أبي دالبين أمين سا عليه السلام يتي يا رسول الله يتي يا محمد دندوانا حقيقة شكرونا سنجرما ga abin hannuna ya karamta ina so in ga ka samu wanda ka aura wanda ba za ta aza maka abin da baka iyawa ba sannan ko ba za ta rena abin da ka bata ba in kai haka ko yanzu na mutu shikenan ne na ji dadi sayyidina rasulullah ya ce Allah zai yi maka yadda kake so ya amina sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa kogon Hira yana bauta wa Allah da addinin annabi Ibrahim alaihi salam سيدنا أبي دالبين يشاورا da sauran ƴan uwan manzon Allah cewa yana so in annabi ya yadda ya je ya hada hulda da sayyidatuna Khadija wata attajirata mai girma mai tsalki wadda tana ba mutane jari su yi kasuwanci a raba riba saboda haka ko za annabi zai yadda ya aiki tare da ita shi ko Allah yayi nuhin ya hada auren manzon Allah da sayyidatuna Khadija don a samun ma duniya zaman lahiya wannan auren na annabi da sayyidatuna Khadija shi ya sama ma sama da kasa lafiya sayyidina rasulullahi shi kuma ya fita zuwa kogon Hira din sai ya biyo ta hanyar garka sayyidatuna Khadija sai kusan Khadija mawadaciya ce gidan mawadata akwai kowa da mai irin mutane akwai malamai akwai masu bara akwai kuma wanda suka kawo gulmar waɗansu to sayyidatuna Khadija ko waɗannan irin mutane akwai cikin gidanta don su ci arziki cikin su akwai wani malami masani a taura ƙwarai ƙwarai yana zaune wajen gida sai sayyidina rasulullahi ya biyo zai wucewa zuwa kogon Hira sai mutumin nan ya kalle shi sama da ƙasa ya kalle shi badama da hagu ya tabbata wanga shine annabin karshen zamani da sifar da ya gani cikin attaura kuma da cewa dan hodiyo ka cewa kadukun da fitaurati na tinan madin injili isa kadukun da fitaurati na tinabiyina bal fi zabur sifatu hazal murshidi hakika an rubuta sifofin manzo Allah a cikin attaura yace kai ai cikin zabura an fadi sifofin manzo Allah to ya kalli waɗannan sifofi wanda alqur'ani ya ce sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu ibnu sallami ya ce wallahi na san manzo Allah yadda ni san ɗiyan ciki na saboda sifarsa a cikin attaura wannan malamin ya wuce a guje ya shiga gidan sayyidatuna Khadija sai ya ce ya ke shugaba Khadija don Allah ki sa a kira matashin can sai ta tadda yarinya aka kira manzo Allah annabi baya da girman kai kowa kira shi zai karba sai ya zo yace shugaba ta Khadija tana kiranka annabi alaihi salamu sai ya shigo yana shigowa sai bai yahudan nan yace do Allah wannan bawan Allah ina so ka daga mayafinka in ga bayan banka sai annabi ya daga mayafinsa sai ya ga bayan ban manzo Allah ya ga hatime annabta sai ya sumbunce shi Khadija sai ta buga mai tsawa ce kai wannan da kake gani in Hashimawa suka gane ka in ranka yayi dubu ka mutu kana ba Yahude har ka zo ka ce wai zaka taba ban man wannan da mai albarka dan Hashimawa arzikin mutanen Makka gaba daya sai tace sai sayyidina Khadija tace da Allah kai hankuri ya Muhammadu wannan bako ne bai san abin da yake gudana ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai sai annabi ya fita sai mutumin ne ya kalle Khadija ce Khadija tace na'am wallahi kowa ban tsoro ba Hashimawa babban da Allah kowa ban tsoro ko babu mai iya komi da ni wannan da ke gana kira ina son in miki wani albishir shi a annabin karshen zamani na ga sifofi ne cikin attaura kuma na gane shi banda wannan kuma na gani rubuce cikin attaura cewa annabin karshen zamani zai auri wata mace mai daraja mai kudi wadda za ta taimake shi ga sha'anin ƙi da manzancin da Allah ya aza masa saboda haka duk yi kokari ki zama kece wannan matar saboda babu alkhairi sai rungumar wannan da kike gani
سيدنا كخديجه تاتي واي ina ka san haka sai tace na san wannan daga sifofinsa da ni gani a cikin at-taura saboda haka ki gogayi ki samu wannan alkhairin shikenan sayyidatuna khadija ta kula san manzo Allah a cikin ranta saboda maganar wannan mutumin sai ta je ta yi magana da kanin babanta ana ce mishi warqatu bin nawfal ta tambaye shi sifofin annabin karshen zamani ya gaya mata ta tambaye shi yaya sifar aurensa ta gaya masa kuma yace kai khadija ina ganin fa wai anya ba ke ce zaki aure shi ba sai son manzo Allah ya lullube ta ya zan ba ta iya zama ba ta iya sai koyo shi tunani annabi Muhammadu take yi a cikin gidanta halinta ya canza gaba daya Allah ya yi nufin hadawa sai waccan shawara da su abi dalibin suka shirya sai suka shiri suka aika wa manzo Allah suka ce in ya yadda su nema mai aiki gidan Khadija Khadija tana can tana kuka yaushe Allah zai sa ta saki gani annabi Muhammadu ga idonta saboda yadda take son shi sai na Rasulullah yace ku je in ta amince na yadda sai suka yo shiri sayyidina abi dalibin da sayyidina Hamza da sayyidina Abbas amamu na manzo Allah da suka yo shiri suka sa kayan su na gado na sadaukantaka diyan Hashimawa suka taso ma gidan Khadija suna zuwa bakin kofa sai suka kwankwasa yarinya ta fito ana cewa tace ta sheka tace Al-Hashimina al-Albabi Hashimawa ne bakin kofa ya Maulana sai dai sayyidina Khadija ta gangaro daga saman beninta tace aje su cikin daki mai alhurma ta kirbawan ta mai sara tace ka karrama uwayen annabi Muhammadu sannan ka kakkabari rana ta buge su ka kawo musu kowane irin nau'i na kayan marmari aka yi musu shiri na gaske Khadija ta sauko ta sassauta hijabi tsakaninta da su sai tace assalamu alaikum ya baki masu girma uwaye masu girma akwai bukata ne mu biya ta ko akwai damuwa ne mu yaye ta ko akwai abin nema ne mu bayar da shi sai abin dalibi ya ce ke yar uwan mu ce mai albarka abin da yazo da mu ke sani alfaharin mu dan dan uwan mu Muhammadu ibn Abdullahi yana nan ya girma kuma shine karshen amana shine karshen amana saboda haka muna so yadda kike ba mutane amana kudinki sai sana'a shi ma ki sa shi a ciki tace yana iya sana'a ne suka ce zai iya sai tace to ina yake ne suka ce bai zo ba mun zo ne mu yi magana da ke in ta kare sai a kira shi sai tace to halin bukata tana bi a yan ba da mai ita ba ku kira shi mu yi magana da shi in mashi tambayoyi don dukiya ba haka da aka amfane da ita ba ku kira shi in ya aminta kuma na mai tambaye na ga ya cincinta in sa shi ita kuma manufarta ta ga manzo Allah sai ta koma ɗakin ta na sama tabbar sunan suna hutawa sai Abbas ya ce yanzu zan kawo muku annabi Muhammadu sai na Abbas ya fita annabi ba sai an ce ina yake ba kamshin sa zaka dinga shakawa kana bibiya har ka same shi yana bibiyar kamshin annabi Muhammadu ko da yazo ya iska ma manzo Allah cikin koban Hira yana kwance yana kailula da rana yana hutawa ga wani maciji kato kusa garai yana busa wata mabusa kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka Abbas ya ga wannan ya aza ko macijin zai canje shi ne ya tashi ya dauki takobi ya ta sama macijin nan ya zawuro mai ya bude baki sai hankali ne ya tashi sai ya fadi soma mai killo wanda yayi annabi sai jiya ya falka sai ga Amina kwance ga takobi hannunsa sai ce lafiyanka Amina na ganka a cikin wannan yanayin ga takobi zage hankalinka ya tashi sai ce lafiyanka lau dan dana annabi ce lafiya Allah mu ya same ka ne sai ce wallahi yanzu ni ga wani katon maciji ya zo nan zai hade ka ni su dauko takobi da ya zaburo mai hankalina ya tashi sai ni suma annabi ce ayya ai ba maciji bane wani hadimi na ne yake zama nan idan ina kogon Hiran nan yake canye kwari yana hana mu abubuwa kusanta ta yana mini hidima ne sai ce hakika girman ka ya kai wajen Allah Allah ne maka ko fiye da haka sai ce to me yake tafe da kai ne yace abin da yake tafe da ni shine
muna nan gidan Khadija akan maganar da Abi Talib yayi maka ko za kai sana'a da ita annabi ce ba laifi mu je annabi ya sa ammin sa gaba suna tafiya hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yadawa sai suka zo gidan Khadija Khadija sai ta leko ta taga tagga falon nan kamar rana ta shigo a ciki shikenan sai ta ce tayi ma wannan tsawa mai sunan shi Maisara tayi mishi tsawa dan me zaka bari rana tana tabin uwayen Annabi Muhammadu sai she koyar duba yace wallahi ko ina labule sake yake ba inda rana take shigowa tace karkare na mini hankali ina ganin rana ga ta cikin dakin ya duba sai ya soko sai ga manzo Allah sai ce ke Muhammadul Aminu ne ba rana bace hasken sa ne sai na ta Khadija sai ta gangaro da ta zo sai a takeice sai ta ce wa manzo Allah naji abinda waɗannan shugabanni suka ce zaka iya yin sana'a annabi ce zan ya tace to ni fa dukiyata fa tauce fita ake yi ana zuwa Sham ana zuwa Daifa ina hake son ka je da dukiya sai ce zan je Sham tace to ai tahiya Sham tana so a tsawaita magana tsakaninta da manzo Allah saboda farin ciki sai tace masa Sham sai da raƙumi ka iya ajin raƙumi ne annabi ya ce na iya mana tace to a kawo raƙumi a gwada annabi ya ce a kawo raƙumi a gwada sai tace ma Maisara tana da wani mahaukacin raƙumi wanda in ba shi Maisaran ba kowa ba iya taba raƙumin nan ko shi saboda sabo sai je ya kawo wannan raƙumi raƙumin nan yana ganin mutane sai ta da hankalin shi sai Sayyidina Hamza ya tashi ya ce wallahi zan rosa gidanki Khadija da dukiyarki duka idan rannan raƙumin ya taɓa gashin kan nan na uwana ki rasa raƙumin da za a gode sai wannan mahaukacin annabi ya ce ai ba rigima bane Maisara ka sako raƙumin zan iya mu'amala da shi Maisara ya ce Muhammadu raƙumin nan bai taɓa annabi ya ce ka sake shi kawai sai dai Maisara ya sako raƙumi ya bude baki ya taso ma annabi Muhammadu annabi shi ma ya tasa ma raƙumi yana zuwa ga raƙumi sai ya dafi kansa sai raƙumi ya gurfana ya kama lasar guwayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shina shi Ibrahim yake cewa wala na ba'irun kana sabon wa'ina an nakilun bi'amin biruhu sara musbida raƙumi mai wuyar jayuwa yayi sauki saboda girma da darajantawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to wannan raƙumin ne da sauran wasu raƙumma wanda suka yi irin wannan ladabi ga sayyidina rasulullahi annabi ya kama raƙumin nan ya hau ya gwada ta ga yadda yake tace kai abu mai girma ya girma makwarewarka mamakin gogewarka ya Muhammadul Amin annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko tace na gamsu to a ka zo mu yi sharadi yanzu ina ba mutane dukiya su je su yi sana'a idan mutum ya dawo an samu riba zan ba shi raƙumi biyu da dinari 1000 wannan shine jingar da nake ba mutane ka yarda da wannan annabi ya ce na yarda Allah ya sa albarka a ciki tace to ka kula da kyau idan dukiyar nan ta je lahiya ta dawo lahiya ni zan maka wani ƙari na ƙashin kaina bancin yarjejeniyar da mun kai annabi ya ce na gode aka kulla wannan yarjejeniya Allah ya shirya wannan dan sayyidina rasulullahi a wurin sayyidatuna Khadija to shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma gida tare da uwayensa sai aka yi shiri ta kira Maisara ta ce zan ba ku raƙumi 500 da kayansu domin ku je a Sham ku yi fatauci amma kullun kai ne general manager na kamfani yau ba kai bane Muhammadu shi a general manager shi ne shugabanta ga dukiya ta na ba shi amana kuma kar ka yadda ka ja masa ko nawa ya sayar kanka ce komi yabba wani babu ruwanka shi ne ka so komi ya kashe dukiya babu ruwanki ka tabbata ka yi mishi ladabi da biyayya Maisara ya ce na ji na gani sannan ta ce kuma ka duba mini abubuwan da za su faru tare da shi na ban mamaki da haɗurran da suka gitta duka gaya mini Maisara ya ce insha Allah sai dukkanin fataken makka sun kai ma manzo Allah hasada sun kai ma sayyidatuna Khadija hasada Abu Jahl sai ya sanarwa da shi da sauran madugai suka ce kowa kashi sa hannu wurin yi ma kayan Khadija aji saboda ta mika dukiyarta ga Muhammadu kuma jika Hashimu ne Hashimu kuma dan adawan su ne shikenan sayyidina rasulullahi yace ma Maisara a shirya kayan raƙumi 500
kame in fito annabi yaje sallama da uwayensa sai da sayyidina abi dalib yace ba don tsuha ba wallahi ban barin ka tai sham kai dai akwai makiya yahudawa akwai wadannan su abu jahali sai kiri sayyidina abbas da sayyidina hamza yace na wakilta ku dole dole ku bi manzon allah ku tabbatar da cewa kun bashi kariya har je ya dawo suka ce ai za mu fita tare da shi duk inda za ana manzon allah ko da ya fito ga kaya ne kasa kayan rakumi 500 babu ko guda da an kaza annabi yace mai sara me ya faru ne ga mutane ba a basu yace su abu jahali suka ce kowa kar ya taba wannan kayan naka annabi alaihi salamu wannan kalma sai zan bai ji dadi ba saboda an bashi amana sai ce sai ya nade hannun rigarsa annabi ya daura damara idanuwansa sun kai ja haka kamar ya nuna bai ji dadi ba kenan sai hankalin sama da kasa ya tashi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce jibrilu maza ku sauko ku yi aji kar ku bari manzo Allah shi wahala annabi alaihi salamu ya dauko kayan raqumi zai aza malaika ya amshi ya aza da ya duhara wannan raqumin gani da yake raqumi aji ne ya cika daidai ya buge gaba ne ya mike sai annabi yana yi haka rana tana sumbantar goshin manzo Allah sayyidina abbas yace wallahi ban bari rana na ta dingoshin dan dana ya sheka ya saro wani rehe ya bi manzo Allah yana masa kariya annabi yana kai kawo a cikin wadannan raqumi Allah ta jibrilu me kake yi ne ga Abbas amme annabi Muhammadu yana hidima yana kariyar rana ka je kai masa hidima mana shina shi Ibrahim ka cewa jibrilu hadimuhu barhama madihu wal haqu najahu sallallahu alaihi wasallama sai jibrilu yace annabi jibrilu yace Allah ya me zan yi annabi yace ka je jannatu annin ka dauko ta kubba na halice ta koriya shekara 1000 kamin in yi adamu nayi ta don dai ta yi ma annabi Muhammadu inwa Jibril ya dauko wannan kubba ta girgije yazo yana yi ma annabi inwa shina mai waka ka cewa girgije yake masa inwa a ko ina ya leka zai bi shi sallallahu alaihi wasallama akai wannan ajin gaba da aka shirya annabi alaihi salamu da zai fita kamar yadda aka saba sai aka ce to ana da shugaba ga annabi ai ba maganan shugaba Banu Hashim da Banu Mudallim da kuma mutanen gidan Khadija duk suka ce mu kan shugaban mu Muhammadu Abu Jahal ya ce wallahi su ba su bi yaro wanda bai san kasa ba bai san sana'a ba suka ce mu dai shine shugaban mu sauran mutane su kuma Abu Jahal ya shugabance su da karfi saboda jayayya annabi ya ce ku bar su su je su yi ta tafiya mu biyo su baya aka yi wata tafiya Abi Dalib ya rika ya manzon Allah sai da aka kawo wajen da ake bankwana sariyatul wada a wai wurin bankwana a wajen tan'im kenan sai Abi Dalib ya koma ya rungume manzon Allah ya sumbunci goshin sa yace Allah ya mai suwa min kai lafiya ya kira Abbas da Hamza yace ku kiyaye mutuncin sa ku kiyaye darajar sa ku tabbatar da kun kula da shanin sa sai na Rasulullahi yayi wata tafiya kai tsaye a gurguje yana tafiya ana tafiya aka zo wani wuri aka ci zango ɗaya yanzu wannan tafiya ce wadda za a ci kwana 40 kamin a iso abin da ya faru an ci zango ɗaya aka sauka wani wuri da ake ce masa wadul miyahi aka sauke raƙun mana aka fa'ana aka saba ajewa aka aje kaya sai ga annabi alaihi salamu ya tashi ya hau saman dutse ya kalli gabas ya duba sai ya sauko yace ma maisara yace na'am wannan rafin me sunan sa yace sunan sa wadul miyahi annabi yace to ka gaya ma mutane gaba daya kowa ya kwashe kayansa a koma saman wannan tsaunin yace saboda me nan muka saba ajewa ko yace annabi yace don yau ruwa za a yi sai ce ya rasulullahi yace ya muhammadu ai ba a ruwa wanga wata yanzu lokaci na rilatu saif ce lokacin bazara na ba a ruwa to waye da kakanni annabi ya ce yau ana ruwa saboda haka kowa ya dauki kayansa masara ce kai ne shugaba ba jayayya sai dai suka kama dibar kayansu suna mai suwa saman duje Abu Jahal ya ce mina na suka yi haka aka ce Muhammad ya ce su kwashe wai ruwa za a ce ya kirkace da dariya ya ce kun gani na ce bai san komai ba an shugabantar da shi yanzu ga hena yana sa mutane wahalar daukar kaya ayi ruwa yau shi aka ruwa ya ga an kwashe kaya duka sai ce ya kira mutane shi me yake faruwa ne aka ce Muhammad ya ce shi Muhammad ya ce aka ce eh ya ce ku kwashe min kwayana ko ta halin Muhammadu duk magana tabbata akai ko ba a ruwa tun da ya ce ana ruwa sai an yi ruwa ku saboda haka ku dauke kayan nan gaba daya
kowa ya doke kaya ne banda mutum guda inji Shehu Muhammad al-Bakari yace shi bai doke ba yayi zama ne kamin ka ce wani abu sai ga giragizai aka lema ruwa rafi ya cika babu wajen wucewa mutumin nan da raƙumansa da kayansa duk suka wuce har yau ba bayanin su ila yawmil kiyamati sayyidina rasulullah shikenan an dawo al'adan wannan ruwa yin an yi shi hanya ba ta samuwa sai an yi wata guda kuma gahi ta hiyar ga wata guda na za a yi don a cimma kasuwar da za a ci sai mai sarai ya ce saboda ya ce Muhammadu ba maganar tafiya saboda haka yanzu dole mu koma gida ce saboda me aka ce wannan ruwan yana da zurfi baya keta ruwa kuma bai jayewa sai wata ɗaya akalla annabi ya ce a za mu wuce ai Abu Jahl ya kama cewa ai shu'umcin tahowar Muhammadu ta a'udhu billahi shi ya same su ya sa ba a samu zuwa an ka wuce ba annabi sai ya taso ya zo bakin ruwan nan sai ya tsaye ya kalli sama yayi wa Allah kirari sai Allah ya ce labbaika ya rasulullahi annabi ya ce za mu wuce ya Allah Allah ya ce ga tsuntsunan za a aiko shi daga sama zai zo ya kama baki ne daga saman gaban nan zuwa gaban can sai ya ja layi saman ruwa ka gaya wa mutane kowa ya ce bismillah ya haula yannan za ku wuce saman ruwa dai ku Allah annabi muhammadu ya ce ku yi aji mu tafiya aka ce mu ina za mu bi annabi ya ce nan za mu bi cikin ruwan nan suka ce wannan ruwa ai halaka ce ba ga wani ya halaka shi ba annabi ya ce ni nace za a wuce da albarka ubangijin Ka'aba aka aza kowa ya yi aji wanda sun kai da maganar manzo Allah annabi ya ce amma sharadi duk wanda zai hawa ya ce bismillah kowa ce bismillah sai suka kama hanya aka wuce aka kama hanya aka wuce tsaf ayarin manzo Allah aka kowa ya wuce lahiya law ba abin da ya samu ko duddugen su bai jike ba Abu Jahl ya ce wallahi kasuwar ga dole sai mun ci ta amma wai Allah gane Muhammadu sai an kira shi in muka ce bismillah ta babu komi aka ce to Muhammadu zai ce a ce bismillah ya ce to ko da kuskure kan wanda ya yadda ya ce wani abu in ba bismillah ba ba an bace Allah Muhammadu yau dai don mu wuce mu tai zuwa bukatunmu aka fito suka ce bismillah ha Abu Jahl ya sun ka wuce wani mutum guda ya girman kai ya to ya ce shi wallahi la ta haka bota mu ce bismillah ta sai da ya mulmula cikin ruwa shi ma ya bi hanya wancan ya halaka suka ketara suka wuce aka kama hanya annabi ya ce ma Abbas bari mu bari su Abu Jahl su wuce aka kama yabo annabi Muhammadu Abu Jahl rai ne ya baci ya wuce yana ta fada yace sai kun gane mu ne shugabanni mu ne kaza yana ta tafiya sai aka cimma wani daji Abu Jahl yana tsakanin tafiya gehen hanya sai dai ga maciji ya zaburo ma doki raƙumi Abu Jahl yayi Abu Jahl doki ne yayi ji tsoro yayi sama ya rafke he kasa sai ya kare ya kama raki yana kuka aka dauka ya rabe rabe an haka shi gehen inuwa ana lallashin shi da hankali ne dan dawo yace to a yanzu ya samu dama inda zai halaka manzo Allah abinda ya tsorata doki ne ya fadi ya kare in Muhammad ya biyo abin nan zai tsorata doki ne in ya fadi shi mutuwa zai yi sai kiri wani bawan shi yana dauke da raƙumma guda biyu da dukiya da yawa yace ka tsaya nan in Muhammad ya biyo da mutane ne ka ce mai shi bi wannan gehe ka nuna mai hibi can gehen da macijin nan yake don macijin nan ya halaka shi kowa shi huta ana tafiya Abbas yana gaba sayyidina rasulullahi yana biya dama kasu shi Ibrahim ya ce ga yadda annabi yake tafiya ya sugu sahaban wal mala'iku tatba'u yana gargada sahabbai mala'iku suna take mai baya annabi ya sa uwayensa gaba da ayarensa jibrilu da mika'ilu da mala'iku suna rakiyar manzo Allah aka kawo kusa ga wurin annabi ya ce Abbas ya ce labbaika ya Muhammadu annabi ya ce ka dawo bayana an wuce dajin da ka sani ya ce ai daga na Hasham babu wani rame wanda ban san da shi ba kamar in shiga gaba gogagge nake na san komi annabi ya ce a banda nan yanzu ka dawo Hamza ya ce ko ne ba a ja da dandan uwana ka dawo ba ya ce a ban ja ba sai ya dawo ya bi manzo Allah annabi ya shiga gaba yana ya ba su rata yana kawowa sai ga yaron Abu Jahl sai ce yace ya Muhammadu shugaba na yace mu tsaya nan domin a nuna maka hanya ta lalace anan karimcin da kai mana ya gode yace a bi wannan gehe nan na hanya take domin a samu sauki a can mun bi an samu matsaloli annabi yace to shikenan ina hanyar take sai ya nuna wa manzo Allah annabi yana biyo wannan sai maciji ya fito da karfi
dokin manzo Allah ya tashi annabi ya ce kai ka natsu saman ka Muhammadur Rasulullah sai dokin ya tsaya sai macijin ne ya kama assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya gatimin nabiyina assalamu alayka ya imamul mursalina assalamu alayka ya sayyidul walad adama assalamu alayka ya qurashiyu ya zamzamiyu ya hashimiyu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam sai annabi alaihi salamu ya amsa mai sallama yace kai kuma wane ne yace wallahi ya rasulullah ni ba maciji bane ni aljani ne gabagaran kabilu ya kashi dan uwa ne habilu da adamu gabana an ka kada annabi ibrahim cikin wuta sai yace mai annabi sallallahu alaihi wasallama yace to mi tsaye sheka ne yace ina tare da manzo Allah kamar da malamin mu kuzun nurain yayi wannan magana dazu cewa sayyidina rasulullah wani maciji yayi magana cewa annabi ibrahim yace mai ya zauna wurin nan to wannan annabi ibrahim alaihi salam shi yace mini in zauna wannan waje wata rana zaka biyo anan na roke shi cewa ya cece ni gobe lahira sai ce Allah sarki ceto baya hannuna yana hannun wani dana annabin karshen zamani kuma wata rana zai biyo daidai wajen nan to tun zamanin annabi Ibrahim yanzu kusan shekara 2000 ni wurin ga ina jiran ka biyo ya rasulullahi annabi yace menene sunanka yace sunana Ham bin Him annabi yace da shikenan an lamunce maka ceto gobe lahira ka tafi amma ka bar wannan wurin saboda mutane su daina jin tsoro wannan maciji sai ya zage jiki ya tafi yana sallama yana kirari yana jinjina ga manzo Allah wannan bawa na Abu Jahal ya to Abu Jahal ya ce bani albashir insha sai ce kai wallahi lamarin Muhammadu ya baci wannan maciji kirari ya kama mai yana yabo ne yana koda shi yace kai jaye baka arziki haka mutu sayyidina rasulullah ya wuce gaba tare da ayarensa suka yi ta tafiya aka yi ta tafiya haka kawo ga wani waje aka zauna domin a sha ruwa Abu Jahal yayi sauri ya je gari jiya ita kadai ce rijiya a hanyar ya sha ruwa aka cika ayari duka Abu Jahal yace a tara mai duwatsu aka ce shugaba me zaka yi da duwatsu sai ce ina son in like rijiyar ga ruwan su Muhammadu ya kare ko da suka towa nan sun galabaita don kishirwa da nyuwa ta kashe su kowa shi huta sayyidina rasulullah ana kawo a waje Abbas ya duba gabas ya duba yamma dama da hagu yayi ta duba yace wallahi nan rijiya take amma ban gane ta ba annabi yace baka iya kwatanta inda take sai ya koma yace gehen hanya kafa kaza na rijiya take gehen dama gehen hagu ga yadda take sai ya auna ya kawo daidai wajen yace in Allah ya yi so nan na take annabi yace to jaye dan nan sayyidina rasulullah ya zo ya tsaya daidai inda Abbas ya nuna nan na rijiyar take annabi ya tsaya sai daga hannunsa sama yace Allah ka ba mu ruwa sai dai aka ga duwatsu da itatuwa suna turowa da karfi a karkashin kahon manzo Allah sai ga ruwa ya bungulo kowa ya sha ayari suka sha raƙumma suka sha aka cika abinda an ka cika gaba daya saboda albarkan manzo Allah shine yace annabi yana da damar da zai ce kawai ruwa ya sako babu wani matsala amma saboda ya maida al'amari kudura ga Allah ya zamanto koyoshi yana fitowa da asulin wannan rijiyar da ta cika eh sabba annabi ba ma sai sun cika komai ba alaihi salatu wassalamu sai aka dan kama hanya kada annabi ya ce akwai abinci Abbas ya ce liga dan dabino da nin rika don in ka bukaci abinci amma abinci ya kare annabi ya ce to kawo shi mana sai ya kawo annabi ya ci dabino sai ya dauki kwallon sai ya tofa masa yawansa mai albarka sai ya tona sai ya rufe shi ya kara har da 7 Abbas ya ce me kake yi ne haka yace wai dabinon nan nake so in dasa ko muna samu abin da muka ci yace Allah sarki dana mai albarka ai dabino akalla sai ya shekara 4 zan aje yanzu insha Allah ba mahallin magana na bane kamar da kan jina ce akwai dan dalili guda da yasa nake magana nan kai hakuri ka dan nan sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya dasa wannan ice a na dabino guda 7 Abbas yace ai dabino sai ya shekara 4 annabi yace ban da wanga yanzu kana ci
sai sayyidina rasulullah aka dan kama hanya kadan aka bar wannan rafin sai annabi ya ce ba abbas ka dawo ka debo muna dabino abbas ko da ya dawo ya ga dabino ya tashi yayi diya har kasa ga su manya ga taushi ga kamshi ya diba ya ci ya labta mara kumin sa yayi wata biya yana kirari yana waka ga manzon Allah yana cewa in ba dan dan uwana ba in ba dan gidanmu ba wadi sai tsallakar da mutane ruwa wadi sai maciji ya mai jinjina in ba dan dan uwanmu ba wadi sai sa rijiya wadda aka kace ta fito da ruwa in ba dan dan uwanmu ba wadi sai ya dasa dabino kasa ga awa guda kuma dabinon nan shi daya a ci su wallahi sai dan gidanmu mai albarka jika sai da na Hashimu alaihi salamu aka zo da dabino aka raba ma ban fatake kowa ya ci aka raba har Abu Jahal la'anahu Allah aka bashi idan kuka samu dabino mai kyau haka aka ce Muhammad ya dasa shi da zo tace kai Muhammad nan sai irinsa da girma yake ya doka ya ci to saboda lokaci zan aje a nan amma ina so mu lura da wani abu a wannan tarihi annabi na da shekara 25 yake faruwa da akwai lokaci na so mu daura auren sayyidatuna Khadija mu je yadda aka yi tarihin aurenta ne wannan to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda amanar sa dan shekara 24 aka bashi general manager na international trade sana'a ba cikin gida ba ba domestic trade ba fa sana'a internationally kasa da kasa ya jagoranci company a je a yi tafiya a yi sana'a saboda ka kalubalen mu musulmi masu son annabi Muhammadu masu zuwa wurin maulidin manzon Allah indai ka cika da son annabi Muhammadu to kai koyi da shi ka zama mai amana hayyadda za a danka maka amana ko amanan nan ta tabbata amma akwai abin kunya kana zakiru kana hadimi mai shirye maulidin manzon Allah in baka amana hidimtawa wani bawan Allah sai ka rage wani abu daga ciki ko ku a baka amanar fakon dukiya sai kai na kanka wannan ba kai murna da manzon Allah ba saboda ka kula da wannan Allah ya kara mu annabi daraja Allah ya ruha muna asiri Allah ya maimaita muna yanzu kuma insha Allah za mu mai da abin magana a ci gaba da ba malamai su yi mu karatu insha Allah Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi